har yanzu ba ta fito ba. Yanzu karfe nawa ne? Ko a yau? Lafiya kana ya Ya kwana biyu. lafiya kala wallahi ya soya ne. Hajiya Fati yau ina na zo gurin ki. Na zo miki da wadansu labarai masu daɗi akan soyayya. Gaskiya Hajiya Fati ba abu ne zan ce miki sai ko ce miki I love you. Gaskiya ina son ki fiye da tunani. Amma Hajiya Fati kin san akan ki ba abun da ba san yi ba. Komai zan iya yi. Ba abun da ya kama na soyayya ne zan iya yi. Ba abun da zaki bukata a wurina ni ba miki. Ko da baskare ne zan iya yi a kanki. Hajiya Fati gaskiya ya kamata a ce ki san ina son a duk abun da zan yi a rayuwa duk abun da zan yi sai na sa ki a ciki. Ko da abinci zan ci idan na tuna Fati masoyiya ta rayuwa a ginin jikina sai in ji gaba daya sai in ji ni na koshi. Amma ka san labari na? To gaskiya ban sani ba sai ko in daki ba da labarin ki. Na yi aure ni ba zara ce. Kuma na auri maza tara. Maza tara? Ko duka sun rasu ba sa raye. Kai In kai za ka yadda ka cika na 10. To shi kenan. amma zan so in ji me ne ya kashe su. To wannan mun yi sati ɗaya da shi. Shi ya rasu. Wannan mun yi kwana 3 da shi ya rasu. Wannan kwana 2. Kai dakata. Ina zuwa.